saboda haka Allah na kallo ko baya kallo Allah yana sani ko baya sani jama'a lokaci ne da Allah yake bukatar gudunmuwar ku Allah ba gajiyayye bane Allah ba gajiyayye bane in kun yi kunyuwa kanku kowa ya fito ya yi gaskiya ya tsara gaskiya mu gaya musu gaskiya eh Allah ya yarda Allah in dan ta mu ne dan ba a tarayya da kai abinda ka so shi kake aikatawa Allah in dan ta mu ne wannan tafiyar da muke kai ta zalunci kada ta kai 2015 amin Allah in dan ta mu ne kar ta kai amma Allah kai ka sa abinda ka koyi a cikin al'amarin mu ba mu sani ba in ko ka kaddara mana Allah sai mun kai 2015 ubangiji ka sanya 2015 din nan shine karshen zaman malfa a asrok kamar yanda ka kawo karshen zaman papa roma a katolika amin kaje wa papa roma yayi da kai haka kawai algatu mala wanda ke mulkin duniya wanda ke cin duniya wai yazo ya ce muku zan yi ritaya saboda imani akwai bala'in da ya koro shi shi ma wannan malfar haka bala'in zai kore shi in Allah su ya yarda saboda haka muna ƙara kira ga ƴan uwa kar ku zama munafika cikin al'amuran ku ku diba cikin alqur'ani wa suratul kafirun ayoyi guda nawa amma kalli suratul munafiquna karanta bakara da Allah ya tashi bayani kan sifofi na masu imani aya 5 da yazo kan kafirai aya 2 amma da aka zo bayani kan munafikai saboda kafircin munafiki yafi na kafiri kafirci sai da aka yi maka bayani cikin aya karanci guda 12 Allah yana ta bayanin munafiki yana fasalla da kai ba yana azumi da kai yana zakka da kai yana komai da kai amma Allah na cewa gashi ga yanda yake yafi wancan ayyuhal kafiruna yafi wancan ayyuhal fasik yafi wancan yafi wancan aya 12 saboda haka haqiqatul ma'ana an-nifaq huwa izharul iman wal islah wa ikhfa'ul kufr wal ma wa madha wal fasad bayyanar da imani ayo la ta laye ay tsaye muke ay zamu magana bunan shi yasa muke kiran gwamnatin Kaduna yawa dama mun ga mashi dan muka to zali mun to zali ai mun yi tozali mu uku muka je mun yi tozali mun zauna mun tattauna mun mishi bayani yayi mana bayani mun kullo nan ya kullo can akwai in mun hadu wuri guda mun yi kaza karshe mun ce mashi your excellency akwai magana da yake dole sai mun zo mun sami ka akwai wanda take akan munbari zaka ji mu zamu fasata dan ka sani kar ka ce mun zo mun yaudare ka a munbari zamu fasata dan fasashiya ce ko zan mutu wannan hinci ba ko ko kuma lato an gane wannan maganar daga ciki shine jama'a da Allah muna tambaya an yi wani tsohon mai ba gamna shawara kan addini a jihar Kaduna wanda ya dinga yawo da tsohon gamna a coci coci yana bayani cikin coci yana cewa babu wani wuri cikin alqur'ani da Allah ya hana azabi wanda ba musulmi ba an zo an yi hiratar hofi menene hannu da yawa kowa ya ji da abubuwan da ya dinga yi kai duk abin da ya faru na cutar musulmi a jihar Kaduna sai ya fito ya yi magana ya ce laifin musulmai ne jama'atu nasrul islam ta yi bayani game da bomb da aka sanya a ND abinan jaji da cewa a yi hatara shi wannan matsohon mai ba gamna shawara yazo yayi bayani yace jama'atu bata isa ba ita ba kowa bace tambaye da muke wa gwamnati shin wai har yanzu wannan shine mai baka shawara kan harkan addini wai wani addini a to ai su yan tijaniya ma sun kai karai barin da muku nan wallahi koyewa yan tijaniya adalci sun tashi sun kaje wajen gamna sun gaya mai sun ce a cire wannan yara in dai ta mu ne ba mu yake wakilta ba don musulunci addinin adalci baya wakiltar mu a yi waje da shi gamna me yasa baka waje da shi ba har yanzu yana ce yana fare da din kansa cewa shine mai ba gamna shawara muna baka bayani don mun san abinda baka sani ba da yaya zaka bashi wani addini
ya baka shawara kan musulunci musuluncin da ya ce wa mutunci ya tata shi to kada ka jawo mana abinda Allah zai fitine mu cikin wannan gwamnati don gwamnatin nan ta buce yawa ta buce shi yasa ba za mu bar kai kade ba ba ta ba gwamnati mutum guda ba ba za mu kyale kai in muka bar ka bambaro mana tsiyada da mu za hada kai waje da shi mu ba mu dau ba dauko wani dan dari kan ka bashi wani bashi Allah bashin yaje ya dinga baka shawara kan dari kanci ka fara zikiri mu gani ayi waje da shi jama'a shin wannan magana nake ra'ayi na ne koko ra'ayin musulmi ne gaba daya gamna kaji kuma ka ce duk abin da zaka yi zaka lura da abin da jama'a suke so matukar bai saba shari'a ba kuma mun gani da aka ce za yaki ce kada Kaduna akai ka CBN kace in ma zaka tafi sai ka nemi ra'ayin musulmin Kaduna da Najeriya gaba daya dan kujerar ta su ce kace ba taka bace ka kadai to ga ra'ayin mu wannan da yake tsalla tsalla yana cewa shike baka shawara kan addini ka tsige shi ka yi waje da shi ya ba musulunci wuri ka dauko wanda zai kalli kwayar idan ka ya ga ma gaskiya shine zaman lafiya gare ka shine zaman lafiya ga wannan gwamnatin tamu yawa saura ka ce mun gano kamfen yake ai dan ubanka nayi bayani tuntun lagatin nace wanda ma yace Abbas mun so na Abu Allah ya kisa nan inda Allah ya aje muna ya ishe mu ga matasa nan wurin sun yi karatu digiri arabiya wane ne manyan ma'aikata wasu ma su bi su ma imani dauko cikin su ka ba wani wanda zai kalli kwa irin kai ga ma gaskiya mu shi muke magana saboda ka munafiki da'iman haka yake bayyanar da imani da neman gyara da menene da kaza alhali zuciyar shi ƙarya yake duniya yake so so yake rusa ku sannan sako na biyu ban tabbatar ba gwamna wani labari ya zo ka bincika shugaban masu kashe talakawa da azazi ne aiko to ci ba mai staff ne ci ba mai staff mun samu labari wai ya nemi fili a jihar Kaduna domin ya gina hotel da abin da ya hada da harkar hotel amma bari in gaya muku katin da aka tura su je su hallaka Shehi Dahir Bauchi makon da aka kai wa sarkin Kano hari na gaya muku a nan wurin a ina suka sauka a ina suka aje makaman your excellency wannan jarkan nan yazo ya gina maka hotel a jihar Kaduna ba ka da tunani watakila plan ne na 2015 su yi amfani da irin wannan gine-ginen talaka bayan Allah talakawa kana kan mulkin jihar Kaduna ka tafi lahira kuma kai Allah zai tambaya akan al'amarin ba za ka bincike ba in har ya tabbata gaskiya jarka ya zo ya maka hotel a Kaduna dan ci gaba me yasa bai zo ya aikata wata ma'aikata wanda za a dauki matasa aikin yi ba bai da kudin sannan wannan ya zuwa ya tashi ya tafi Abia a yanzu daga jihar Kaduna ya ce a bashi fili ya yi hotel za a bashi ina commissioner lands na Kaduna me yasa ba za ku ba gwamnati shawara ba to in dai kasar da ita mu ce mu mutanen Kaduna hotel ba mu santa in ma hotel din nan a ba dan jihar Kaduna ya gina mana yaya mutumin da ake amfani da shi a hallaka maka jama'a za a zo a bashi wuri ya kare mana kisan mummuke mu muna da zatan ba alkhairi ake nufi da wannan hotel din ba sharri ake nufi ya zama wata mafaka na 2015 da za a tara abinda za a yake mu gwamna mun fada maka Allah shine shaida kuma dan girma Allah wanda zai kai sautin nan gare shi ya kai in baka kai ba wallahi sai Allah tambaye karanta shi alkiyama
saura ka ce ina na jiyo gidan uwa ka na jiyo sai an ga muku magana sai ku to malumin nan dan so a zo na lafiya shi irin wannan ya je ma mu cike abin da muke cike a yi ba da kan mataki kuna ganin mu da zurgege rawani kai ba abin da muka sani sai kawaidi sai alari إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وصيام وطاعة في مأموراته دائما ومنهياته دائما وأبدا أيها المستمعون الكرام إن النفاق هو إظهار الإيمان والإصلاح وإخفاء الكفر والفساد فعباد الله ومن تخلق بهذه الخليقة الذميمة فهو منافق الخالص في نفاقه نعم هكذا كذلك الأمر يا عباد الله يردونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين عباد الله تذكروا قد ذكر الله سبحانه وتعالى صفات المنافقين في أماكن كثيرة في محكم التنزيل ومنها عند قوله جل جلاله ومن الناس من يقول آمنا بالله باليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم ويشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم ما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وعنم وأكرم على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعهم به إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Allah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا غوديغا الله سبحانه وتعالى da ya sake dawo da mu wannan rana mai albarka ranar da Allah ta'ala ya aje mana karshen mako domin kaddamar da wannan ibada mai albarka ta sallar juma'a rana ita yau din nan mun yi sallar juma'a da wasu yan uwa a nan masallaci da wasu masallatai a namu amma a yau mu yi gari ba da su zamu yi wannan sallah ba sun amsa kiran Allah tabaraka wa ta'ala wasu mu kuma suna kwance asibitoci ko ma suna tafiya da cutar a jikin su da dai wasu larurorin da ya sabbaba musu rashin zuwa sallar alhali zakatan suna damfare da tunanin zuwa sallar juma'ar sai dai ba su samu wannan ni'ima ba ya zama wajibi mu da Allah ya ni'imta da ganin wannan rana da halartar wannan sallah mu nuna godiyar mu cikakka zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala marigayen mu kuma muna roƙo Allah ta'ala ya gafarta musu wadanda ba su da lafiya cikin mu kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya masu lafiyan ma ya kare su da lafiyar kuma ya azurta mu da aiki da lafiyan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala sannan muna godiya ga malam dangane da nasihar da yayi mana wadda take nasiha ce wadda ta dace da halin da muke ciki wannan nasiha tana da muhimmanci kwarai yanda muka jita mu fahimce ta kuma mu aiwatar da ita domin dama malam Bahaushe ya ce idan kunne ya ji gangan jiki ya kamata a ce ya tsira to muna roƙo Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi cikin wannan nasihohi da ya kawo mana yayin uwa juma'a uku ko hudu ana magana dai dangane da abin da ya shafi al'amarin munafinci wato ya zama tilas ya zama wajibi a yi wannan khutuba ko a ci gaba da yin ta musamman domin al'amarin da ke gaban mu na yau wanda muke ciki da gobe wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi ya san me zai faru zuwa jibi zuwa gata wannan na Allah ne baki daya amma bisa ga abin da yake bayyana na zahiri kullum Allah yana bayyana da ayoyi ga masu hankali dan su dauki sauna domin su dauki mataki cikin al'amura Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyanar da alamomi da ayoyi domin mu yi tattali idan muka yi tattali na imani muka yi tattali na aikin alkhairi muka yi tattali na samun karfin gwiwa da karfin imani da yarda da Allah na tunkarar challenges da ke gaban mu na rayuwa mu musulmi to mun yi abin da Allah ya dora mana amma ba imani bane kai mu zauna haka ne mu ce ai Allah yana nan ba mu wani motsi ba mu magana ba mu imanin mu gashi nan kowa yanda ya ga dama yake rayuwa ayyukan alkhairin mu gashi nan ya karanta ba karuwa yake mafi yawanci wannan ba imani bane tilas ne mu tashi yasa Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin lallai waɗanda suke jihadi striving suke struggling a cikin al'amuran su suna faɗi tashi suna tsayawa tsayin daka amma bambancin mu da kafiri sai Allah ya ce fina cikin wannan al'amari namu na addini wannan mujahada da kake gani ka tashi kai struggling koda wanda ba musulmi bane in ya tsaya tsayin daka yana struggling akan al'amarin sa a nan duniya Allah zai taimake shi amma bambancin mu da su sune mu muna yi ne da neman yardan Allah ba dan mu cici kowa ba ba dan mu zalunci kowa ba amma dan neman yardar Allah to duk waɗanda suka tashi tsayin daka suna iyakar kokari dan inganta imanin mutane dan inganta rayuwar mutane dan maslaha na al'umma dan addina Allah yayi sama wallahi sai da Allah ya rantsi yace lanahdiyannahum lamul qasmi da nuna tawkid wallahi tallahi za mu shiryar da su zuwa ga hanyoyin mu na samun nasara inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah ma bai ce hanya guda ɗaya ba domin an toshe muku wacce hanya Allah ya ce zai buɗa muku wacce hanya din ya an toshe waccan zai buɗa muku can ya an toshe waccan Allah zai buɗa muku sai da Allah ya rantsuwa shi ko alƙawarin Allah gaskiya ne ko ba gaskiya bane alƙawarin Allah gaskiya ne tabbatacce ne saboda haka babu wanda zai tsaya yayi kasala sai munafiki cikin al'amarin mutane babu wanda zai nada hannunsa ya ce ba ruwan shi sai munafiki
ba mai kaiwa da komowa tsakanin baya Allah na kwarai. Ana neman gyara al'umma, shi kuma yana ganin gyaran nan barazana ce gare shi, face munafiki. Kwanan baya ko makon da ya wuce muka samu labari a jihar Kaduna, an kai hari a zangon Katam. Baya Allah wani ya mutu cikin su, sun zo ko suna zama makoki ne ko ana rufe gawan ne, wasai ga wasu mutane sun zo da bindigogi har sun kashe mutane guda shida. Ana bincike. To muna kiran gwamnatin jihar Kaduna, mun yarda ta yi bincike cikakke, amma ni su nusi ina kyautata tsammanin waɗanda suka kai harin nan ba musulmai bane. Alagatu malai wanda duk yazo ya turke ni zan bashi dalili point blank. Ina kyautata tsammanin ba musulmai bane. Menene dalilin ka? Ya kai wanda ka samu yar dama kana hawa munbari ana sauraron ka dinnan, yar karamar dama ka samu har kake sakin wannan magana, me a hujjarka? Jama'a, a Najeriya ne muka wayi gari, ake zuwa ana dasa bam a coci a kashe kristoci dan wata biyan bukata na a kawo rigima tsakanin musulmi da kirista a yi ta yaki. Idan aka yi bincike mafi yawanci masu sanya wannan bom din musulmai ne. Gwamnati ba ta da hannu a ciki na tarayya? A wancan zamanin gwamnatin jihar ba ta da hannu a lokacin nan? Me yasa suke wannan? Dan wata biyan bukata ku yi fitina ku ta da hankali, su kuma su ci gaba da zaluncin su. Kai lungurun gwamnatin ma a kasan nan aka kirkiro wani abu wai shi boko haram. Eh, akwai wa'ayen musulmai da aka rinjaye su, aka rikita da su saboda an karkata da tunan saboda musibar da kasa take ciki. Amma gwamnati ta zama ita ke tafiyar da al'amura, dan me a cinye kudin ku na security, a cuci sojoji, a cuci yan sanda, a jawo rigima a zatansu? Ya kamata a ce arewacin Najeriya yanzu ana rigima ne, ko ma an fara yaki? Saboda haka in dab da 2015 ya zo, sai a sanya state of emergency a arewacin Najeriya gaba daya, sai a ce wannan bakar malafa mai bakar manufa ta zarce da mulki ba sai an yi zabi ba. Wannan shine dalilin su. Allah ya ce naki ni nake kaddara ayi yakin, ba za ayi yakin ba. Allah ce ba za ayi yakin ba, wallahi dai yadda za ayi aje ayi tai. Shi yasa kuka ji an ce za a zura da Boko Haram, wani lokaci aka ce ba a yarda ba, wani lokaci aka zo aka ce Boko Haram din sun dawo yanzu sun yarda za ayi zaman da su. Ina zaman? To ai babu su, ai masu kashe kuɗi ai su da Boko Haram din, ai sojojin nan da aka sanya mana akan titi algatu malam, kuɗaɗen da ake cirewa da sunan su. Duk lokacin da ka wuce ka kalli soja, ga rana, ga bindiga, ga yunwa, ga babu allowance, a raba mutum da iyalansa sati biyu, sati uku, yana nan tsaye yana binciken banza, alhali shuwa gabannin nasu su ne waɗanda suke triggering ɗin fitina a cikin ƙasa. Munafukanmu kuma ana tafiya tare da su. Saboda haka wannan mas'ala ta zangon Katam, ina kyautata tsammani akwai sa hannun munafukai masu yin sallah da munafukan coci. Domin an saba a Kaduna da zarar wani abu ya tashi a wani wuri, me ake yi? Sai a yi rikici ko hargitsi, a fara kashe mutane da kone-kone mai rai sauransu. To ni na ji ta majiya mai dahir gafata mala. Shi yasa muke gwamnatin addu'a, Allah ya taimake shi, ya tsare shi, ya mai jagoranci. Duk inda yayi cuta za mu je mu ga mai, inda yayi zalunci za mu je mu ga mai, inda yayi aiki alkhairi dole kuma mu bayani akai. Abinda ya sabbaba wannan rashin ba har mu wai gida a bar cewa Kaduna ba lafiya, ana guje-guje a cikin gari, ba su musu bar jin labari ba, aka ta bar labari a radio a kaza kaza. To Allah shi gafata malam, shugabanci ne yayi aiki kuma na gaskiya. Shi yasa ya tashi ya tafi har can zangon ka tafi, ana ce mai karkujo fa zo a kashe ka, yace raina yana hannun Allah ne, idan Allah ya rubuta zan mutu a yau, ina kwance akan gado na zan mutu, in zango ka zan mutu a can zan mutu, me zuwa yazo mu ji? Yaje
komai ba su nace bane ya ba su nace bane to ni ba wannan matsala bace nake so in ja hankalin mu munafikai suna nan ya jama'a dan wannan bai iska ma da muke samu a Kaduna su ba ta so haka kuma ka san ban takeici haddasa hannun miyagun malamai saboda haka ya jama'atul muslimina ya zama tilas ya zama dole wannan neman hadin kai da ake nema na al'umma dan a karye zalunci a kasar nan mu ba mu ce karka jami'a kaza karka jami'a kowa da gudunmu da zai bada ba magana jami'a bace muke a yanzu shi yasa na ji dadin wani bayani wani bawa Allah matashi na mace sunan shi algatamu datije ne a radio ya ce lokaci na nan zuwa za su tara mutane dama matsalar arewacin Najeriya da baban gida da Buhari arewacin Najeriya yace yau in baban gida da Buhari suka zo suka hade duniya ta gani suka ce za su tsaya dan su ceto haƙin mutanen arewacin Najeriya da Najeriya gaba daya yace wane ne Yakubu Gawan zai bi TY dan Juma zai bi wane ne kowa zai bi dama su ne dai matsalar yace to wallahi suna nan suna shirya matasa idan lokaci yayi bai ba za su dunguma su je gidan Buhari su tare duk wanda ya tara gidan sai sun cinye duk wannan tuwa kuma sai ya fito ya ga mutane din da yasa ba zai karshe ayyajin aikin cin tuwo sana a kwashi jiki a je gidan wane ne baban gida aje a zauna a wurin aji dalili look dama ce Allah ya baku kuna jin fa yanda addu'a take aiki ko ba kwaji ita asarar ba wujen take faruwa ba hayaniya kama kame an shi da wane an kafa wane ne gwamnatin forum wane ne forum menene an gyara gyara a cikin jami'a yanda za a budewa masha hanya dan ya samu ya nan Allah ya sa hanyar da ake budewa hanya ce ta zuwa lahira amin mu ba mai bude mana hanya sai Allah kuma da ba a sa hannu ranar talata ba da yau wani labari ne a Najeriya akan budget ba ai na so a kawo yawa a ce mutumin nan bai sa hannu a budget din nan ba wanda ya san abin da nake faɗi ya sani eh su ƴan tsofaffin na kowa ya sha daga ka san sun yi rauni ba su da wani amfani a kasar nan amma satin da ya gabata kowa ya sha daga da panadol extra ya tashi zai wani abu cikin dare ya yi a munafunci aka sa hannu a budget din ai munafikai cikin majalisar suka raba suka je su gaya mashi yayi tulansa in baka sa hannu fa gobe baka kan kujeran nan an gaba kamai na ga maka sharrin munafiki cikin dare shi yasa kuka ji ana cewa abinda sa budget din ba a bayyana shi ba har ya tur ko da yake ya sa hannu akwai gyara gyaran da ya kamata a yi akwai yaya akwai gyara zaka je kalamta hannu kuma wallahi an gama komai ga fata mala gobe za a tsige shi wasu tsinannun munafikai la'anatullahi alaihim suka ruga asro ce to wallahi yanzu cikin daren nan ka sa hannu in ba haka ba you are zero by tomorrow a dai tafiya hankali sannan sanu ba ta hana menene an kama hanya ko ba a kama hanya ba addu'a ce mu cigaba da addu'a ba mu da wata madogara sai Allah ba mai wannan maganin musiba nan sai Allah kuma shi zai mana maganin kuma Allah muke roko shi ubangiji tabaraka wataala yayi amfani da su ya su yayi mana maganin su yawa ni na da wannan labari ne ta addu'a ne ta liƙi lafi cikin dare da ce Allah saka da labari ne kai wajen matsiyacin nan a ce an tsige shi ne tai gare na wayewa sai je nace ba komai dama kun ci alhijiri iri biyu ne ko akwai na farko akwai na biyu na farko ya fara bayyana ai ko to na biyun zai bayyana in na biyun ya bayyana waye zai ce ba za mu yi sallah subahi ba
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وسمع وطاعة في مأموراته ومنهياته دائما وأبدا أيها الإخوة الأعزاء أيها الإخوة الأعزاء أعاذنا الله وأجارنا من النفاق وما يقربنا إلى ذلك من قولنا عمل لأنه أخبث الخبائث وأدمر الدمائر يا عباد الله وأهلك الهلكة في معصية الله تبارك وتعالى ولأنه قريب بالكفر حفظنا الله وإياكم من النفاق وعن وقع النفاق في الدنيا والآخرة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله نعم إن النفاق يؤدي صاحبه إلى تكذيب الحساب وتدفيع اليتيم عن حقه وتساهل بالصلاة يا عباد الله والرياء في العمل وتمنيء المساعدة فيما بين الناس عباد الله لقد ذكر الله تبارك وتعالى مدلولنا على ذلك في محكمه التنزيل عند قوله جل جلاله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون عباد الله صلوا وسلموا على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كما أمركم بذلك رب العالمين في محكم التنزيل عند قوله جل جلاله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وعنم وأكرم على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك يا أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين اللهم ادفع الكافرين بالكافرين اللهم ادفع الكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين والمجرمين بالمجرمين وأخرجنا من بينهم سالمين يا رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا